ya Husaini ya Husaini, na zo ka taimake ni a cikin ɗiyan kasani. Kuka nake idan har na tuno da alubaiti. Labbaika ya Husaini dan Fatima da Ali, Karbala musiba an yanka alubaiti. Karbala ta yi kuna, an tare ɗiyan nabina, su sai ni shugabana, bai asuwa Yazidu, haihata alubaiti. Labbaika ya Husaini dan Fatima da Ali, Karbala wa musiba an yanka alubaiti. Alakalla anti Yazidu, dan Mu'awida ga Hindu, aikinsa ya ɗafa sadu, mu ba mu ma magautan su imamu na